Accredited delegates 117. Total number broadcasted 147. Hon.aminu scored 117. Honorable Fatuhu Muhammad scored 30 votes. MashaAllah. To this regard, therefore, Aminu Jamo, having scored the highest votes of 172 against 30 votes scored by Honorable Muhammad Fatuhu, I, Dr. Bala Salisu Zongo, wish to declare Alhaji Aminu Jamo as the winner of this primary election. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. A gaba ɗaya mun ga yadda aka gudanar da wannan zaɓe na Fidda Gwani na jam'iyyar APC na mazaɓar Daura mai Adwa Sandamu na wajen tarayya ta wannan mazaɓa wanda ake yi shi yau 27 ga watan Mai hijira ta 2022. Ala hakika mun yi akirtocin dalgar guda 160 suka jefa ƙuri'a, guda 147 suka jefa ƙuri'a. Honorable Aminu Jama ya samu 117. Honorable Fatuhu ya samu ƙuri'a 30. A dangane da haka, Alhaji Aminu Jamo kasancewar ya samu ƙuri'u mafi rinjaye na 117, idan ka kwatanta da ƙuri'a 30 da Honorable Fatuhu Muhammad ya samu, ni da Bala Salisu Zongo wanda ya jagoranci wannan zaɓe na Fidda Gwani, a yau ina amfani da wannan dama domin tabbatar da Alhaji Aminu Jamo a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC wanda zai wakilci jam'iyyar APC a zaben 2023 da za a yi idan Allah sa muna da lafiya. Allah shi tabbatar mana da alkhairinsa. Amin. Mun gode kwarai da gaske, kuma ubangiji Allah mai da kowa gidansu lafiya. Ga labari nan na turo miki, na sa miki layi tsakani. Alhamdulillah. So jama'a kamar da kuke kallo, yau Allah ubangiji ya ba mu nasara. An tabbatar da Alhaji Aminu Jamo a matsayin ɗan takarar a jam'iyyar APC wanda za a kara zaben 2023 a matsayin ɗan takara na majalisar tarayya. Muna roƙo ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara a babban zaɓe. Alhamdulillah, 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 masha Allah. Agent a ba ku yanzu kawo suka kawo ani ba raba za ka yi ba kawai foto kuma za ka yi wai wacce kuri ne Na? Hello, ano?